yau ranar rediyo ne muka gani ya dace ya cancanta kuma muka ce dole mu karrama su biyoyi. Haka dai aka karrama sashen Hausa na muryar Amurka a ranar bikin rediyo ta duniya na shekarar 2023. Ƙungiyar masu sauraron rediyo ta jihar Borno su suka ba da lambar yabo tare da karrama sashen Hausa na muryar Amurka kan irin ƙoƙarin samar da sahihan labarai a kowane lokaci. Ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara dai rana ce ta rediyo a duniya, kamar yadda Hukumar Raya Ilimi da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta bullo da wannan rana da aka fara tsarawa a shekarar 1946, a inda kuma a shekarar 2013 aka ayyana ranar 13 ga watan Fabrairu a matsayin ranar rediyo ta duniya. Ganin cewa taken bikin na wannan shekara shine rediyo da zaman lafiya. Hakan ya sa wasu shugabannin gidajen rediyo da ke birnin Maiduguri suka bayyana yadda wasu shirye-shirye na gidajen rediyon ke inganta zaman lafiya. Wayannan program da kirkiro su ba karamin taimaka suka yi wajen ilmantar da mutane akan peace building, wato samar da zaman lafiya a cikin al'umma a cikin jihar Borno. In situations kamar irin lokatai kamar haka da ake tunkarin lokacin zuwa zabe, mukan iya mu yi amfani rediyo mu yada yadda za mu yi zaman lafiya da al'umma, ko kuma a ce mun tallata irin al'adunmu na gargajiya ta fannin rediyo. Kin ga lokaci guda ne za ka iya ka yi spraying wannan information. Masu sauraron rediyo dai sun bayyana tasirin rediyo tun zamanin iyaye da kakannai. Tun da shi yanzu rediyo ya koma ma a wayan hannu kanka, za ka iya ka shiga media cikin bidiyo ga yanan live, kana kallon masu watsa shirye-shiryen rediyo, kana kallon su, kuma za ka iya ka tura sakonka ta yadda ka ga dama, za ka tura ta voice, za ka iya tura kuma a rubuce. To kin ga kenan rediyo ta fi karfin a ce wai sauraron ta da na gaba da na yau ta zama na akwai bambanci, to na yau ita ce akan gaba. Kowa ya san amfanin rediyo, wannan wani abu ne wanda aka san shi iyaye da kakanni. Kowa da ya tashi abin da ya fara sani a gidansu na samun labaru na fahimtar rayuwa shine radio station. Don tun da ba wannan hoto wanda ake kiran shi television, kowa radio ya sani. Inda kana neman labari ingantacce sahihi, kowa iyaye da kakanni radio suka sani, wanda kuma har yanzu yana da wannan tasiri a cikin zamani. Saboda rediyo wani abu ne wanda zai tattaro ma abun duniya kana kwance a ɗaki ya kawo wa. Har abada ba za mu taɓa mantawa da rediyo ba. To dole in aka ce ma wannan rana ce ranar rediyo wanda aka ba da ranar 13 ga watan biyu, to dole mu zo mu nuna farin cikin ga rediyo. Domin samar da zaman lafiya, domin amfanar al'ummarmu, domin samar da ilimi da zai yaɗar da zaman lafiya da kantar al'umma. Wannan shine abin da za mu yi amfani da kafar yaɗa labarai ta rediyo a wannan zamani. Duk da bullowar kafafen yanar gizo na zamani, har yanzu rediyo na taka muhimmiyar rawa wajen isar da saƙonni a dukkanin ɓangarorin da ke faɗin duniya. Usaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.